Alhamdulillahi, kai da jin wannan algaitan kasar ruwa baya tsani banza. Kwarai kuwa jikan mai tebur, abinda muke jira ne ya tabbata. Bikin naɗin sarautar jikan Katuka Usmanu, hakimin zango na farko. Ka ce abu namu maganin akwabe mu. A don haka ne ma mai girma hakimin gundumar Zango Alh Idris Tasi'u ke farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki na ciki da wajen jihar Kaduna zuwa gagarumin bikin naɗin sarautar da mai martaba a gwamnati Yafsa Dominic Gambo Yahaya zai tabbatar masa a matsayin hakimin zango na 16. Za a yi bikin naɗin sarautar ne a ranar Asabar 21 ga watan Janairu shekara ta 2023 da misalin karfe 10 na safe a fadar mai martaba a gwamnati da ke karamar hukumar Zangon Kataf jihar Kaduna. Wannan goron gayyata ne ga kowa da kowa. Sanarwa daga mai girma Dallatin Atiyab hakimin gundumar Zango Alh Idris Tasi'u. Allah ya kai mai ba da ikon halarta. Amin.